Sajida kin ci amana ta. A cikin ƴaƴana kaf ba taɓa yin yaron da ya butulce mu duk wani baƙin ciki da duniyar nan Sajida. Kin ɗora mashi. Sajida har sata kin kuntuka mu. Satar da yau idan 'yan fashi da makami suka shiga gidan nan suka min sai an mun jaje Sajida. Ni Hajiya wallahi na yanke hukunci. Ki tattara ina ki bar min gida. Kayi min uzuri. Dan Allah dan Annabi Abba kai hakuri kai rage mu bacin ranka a gare ni ba karamin muni bane ba. Za ki tashi ko sai na buge ki. Za ki tashi ko sai na sa miki kafa. Love is a bit selfish, sometimes a bit insecure, out of control, and at times hard to handle. Kayi min uzuri. Azzalimi ne kai. Macuci. Zuciyarka kamar tafiyar auna. Allah ya isa tsakanina da kai. Twins Productions unleashes another heart-touching love story. Kayi min uzuri. Ki uzuri suna kama da shi. Kin haɗi gaskiya lallai babu kamar ki. Kai uzuri suna kama da shi. Ka da gaskiya kana da abun mamaki. Ka da gaskiya ba ka da baya. 'Yan samari su ganka za su buya. Ni ajiya shi yasa nake ta zarya. Na yi jarabta soyayyar ka bani sanya. Zan yi zama a gidanka in yi biyayya. Kula da ni a gidanka bani masauki. Kayi min uzuri. Ke daga nan. Ba daga aikin umma nake. Amma so nawa nake miki wannan magana? Allah ya buci zuciyarka Alhaji. Ke kuma an jikar uwa ana magana su misi bani wato daga an aike ki dauki jaka ki saka laki cuga da hannu ki kama in sake dawowa gidan nan in tarabba kenan kuma ki fado mun da ya jaka a hannu ki ce aikin ki aka zaki ga yadda zamu tiki Ya haka kika je kika zauna? Ke da kika min alƙawarin cewa da sassafe zaki dawo gida. Kada a ce maganar da na zo na tarar a gari da ina neman ki da gaske ne. Da gaske ne. Abin da aka faɗa maka a kaina haka yake. Amma duk wannan halin na shiga ne sakamakon abin da kai mun Hafiz. Shine ya baki damar cin amana ta Sajida. Ina da tabbacin cewa Sajida tana da gaskiya akan wannan lamarin. Bai kamata ki jagoranci abin da zaki ji kunya ba. Bai kamata ki shiga abin da ba ruwanki ba. Dan ba ta da gaskiya. Wanda ko da aku ba ta da yanda za ta yi ta kare kanta. Ta yaya kike sa in mata uzuri? She sacrificed everything, including her pride, for love. What has she done? What has she achieved? Who will come for her rescue? Get your answers in this must-watch movie. Kayi min uzuri. Torrent screenplay. Jamilu Nafsin. Produced by Abba Sadil and directed by the youngest director on the block, Yunusa Muazu. Kayi min uzuri. Coming soon.